Akwai sakon da nake so in isar da shi a bisa wannan gwamnati ta mu mai albarka ta Abraman Chani. A kullum muna faɗa muna ƙara maimaitawa cewa ƙasar mu muna ga alamar ci gaba. To alhamdulillah ana ci gaba din. Kuma akwai naɗe-naɗe da aka yi na manyan kujeru zuwa ƙanana. Fatan mu duk wanda Allah subhanahu wata'ala ya sanya a cikin wannan matsayi da aka bashi mace ko namiji a birni yake ko kuma da ƙauye yake, to ya ji tsoron Allah maɗaukakin sarki ya riki amana. Inda shi ne shugaban ƙasa General Abraman Chani wato ya fitar da manufar gwamnatin shi, to ya kamata duk wanda Allah ta'ala ya sanya a cikin gwamnatin to ya kamata ya yi da'a ga shugaba. Menene da'a? Da'a ta farko shine amanar da aka baka ka rike akan aikinka, banda ha'inci, banda nuna dangaranci, kuma banda nuna harkar siyasa, dan ba lokacin siyasa muke ciki ba. Kuma wallahi idan mutum aka bashi mukami a ƙasar nan wata zalla ta ɗauke shi da gangam ya sa mana san rai, to wallahi addu'an mu tana nan tana bibiye shi. Yan addu'an mu ta ci waccan azzalimar gwamnatin a shi ma yanzu